yan mata, in har kika so ni yan mata kauna ta yi daɗi. Na zo ɗan gata na gane dukkan zancen ka, ƙaunar ka nake yi ɗan gata soyayya daɗi. Ƙauna ce riba soyayya ke sa a yi aure. Soyayya daɗi ɗan mata ƙaunar ki nake yi, na saki a raina zancen su ba a juyayi. Na san kin gane ɗan mata kar ki bar ni a layi, sohi sirri ne bai kyale yaro ko babba. Zance yi daɗi na gane dukkan zancen ka, ko bacci na tashi burina ne in ganka. So shi ra'ayi ne ni nawa ɗauka na baka, shimfiɗar fuska ce ni san wata wuce ta barma. La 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 la. Kyawun tafiya ne din mayin ta haɗa ta da waige, kare mutuncin mai suna nan gunzan dage. Laifi kan soyayya kin mun gona na goge, sauti na kiɗa ne in ka so ka yi shi da goge. A cikin su samari ni guna kai ne ɗan gayo, in nai sallah addu'a zan ma daga sharrin mayo. Addu'ar malance ya ce tun murke ya hayo, ta zama makama mai suna addu'a riba ce. La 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 addu'a riba ce. Yan mata dan Allah ki ji dan manufata, kauna ce tushen soyayya ki ji ke yan mata, in har kika so ni yan mata kauna ta yi daɗi. Na zo ɗan